Hausa Post, gidan labarai da rahotanni. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne bari ka zo na channel ɗin ku danna mana subscribing kana furin na ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar an ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Tufa fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Maryam Waziri ta cikin shirin labari na wacce aka fi sani da Laila. A yau ne muka ji labarin aurenta, sai dai kash jarumar ta yi auren ne a ɓoye. Mu duk kaf Kannywood ma babu wanda ya san da wannan ɗaurin aure, sai dai kash Aminu Saira ne ya yi posting a pejinsa na Instagram yana wa wannan jaruma bangajiya da godiya mara adadi akan wannan ɗaurin aure. Yana fatan Allah zai dawwamar da wannan ɗaurin aure har ƙarshen rayuwarsu. Aminu Saira ya ƙara da cewa sun yi misin ɗin wannan jarumar, babu yadda za su yi sai haka Allah ya yi. Suna fatan Allah zai kawo wata bacin ita. Ya ƙara da cewa ya yi murna sosai da sosai akan wannan ɗaurin aure da aka yi na wannan jaruma Laila Labarina. Ya ƙara da cewa komai farko yana da ƙarshe. Yau dai gashi jarumar da ake cewa ba za su yi aure ba, yau gashi ta fara ta kan Laila ta cikin shirin labarinsa wacce Aminu Saira shine darakta na cikin wannan shahararren fim mai suna Labarina. Kar ku manta ku danna subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mu ɗaura.